ka samu dai fim dan malaman ba za su halatta masa ba dan ba wani malamin sunna da ya ce masa yin fim halal ne babu to amma su ƴan malaman su na bid'a sukan ce musu menene halal ne da aka suke shiga menene gaban su gadi ba su jin komai kaga sun ci amanan su kuma dama ƴan bid'a malaman bid'a dallalan sharri ne boye gaskiya bayyana barna daga nan ƴan filafilai dinnan suna da alaka da malaman bid'a musamman ƴan tijaniya sufaye su suke halatta musu waɗannan abubuwa su halatta musu kiɗa su halatta musu waƙa su halatta musu rawa kuma ba zai yi fim babu waɗannan abubuwan ba a ce babu rawa babu kiɗa ba waƙa ba zai yi ba to wa zai halatta musu waɗannan abubuwa malaman bid'a dillalan sharri amma ba wani malamin sunnar da zai halatta wa mace ko namiji wannan sana'a babu shi to waɗannan malaman bid'a ɗin sai suka ji suka ɗauka